wasalatu wasalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda kuka yi tambaya akan matsaloli ko kuma da abin da ya shafi habbatu sauda. Habbatu sauda lallai tana da magunguna da dama wanda sai dai a faɗi iya abin da aka faɗa. Amma tambayar da kuka yi shine garinta yana wahala kuma ana samun masu mis, shi yasa ake siyan 'ya'yan kai waye. Wasu kuma sun sai 'ya'yan sai su daka su yi amfani da shi. To shine nake baku albishir, wannan garin habbatus sauda ne na Himani, ba a wannan shagon namu ba. Duk inda ka ga wannan, in dai ka same shi an yi silin ɗin shi, to mai kyau ne, ki siya ki amfani da shi, ka siya ka yi amfani da shi. In dai garin habbatus sauda ka gani, ka ga wannan kwalin ga Arabic ga Turanci, ga Arabic ga Turanci, kuma da an sa Himani, kamfanin Himani, to ka siye shi kai ka tsaye, ki siye shi kai ki tsaye ki amfani da shi. Duk abin da aka bada na falala na fa'ida na garin habbatus sauda za ki amfani da shi. Kun san ban barin ku haka sai na taba kaɗan daga cikin amfaninta. Wannan garin habbatus sauda kaɗan daga cikin amfaninta, idan mutum yana fama da ƙaiƙayin jiki ko ƙurajen jiki, ka ɗibi ƙaramin cokali na garin habbatus sauda ka tafasa kamar yadda ake dafa shayi. In an tafasa sai a tace, sai a sa zuma, sai a sha. Kai sati ɗaya kana yi, insha Allah za ka rabu da wannan ƙaiƙayin jiki. Abu na biyu, mutumin da yake fama da ulcer chronic, ko ta zama mai gastritis, wato ta zama mai wanda yake sa ƙwannafi ko gyatsa ya ta ƙurk, ka ɗibi garin habbatus sauda ƙaramin cokali ka kwaɓa da zuma ka riƙa lasa. In Allah ya za ka rabu da wannan me yake ulcer. Mutum yana fama da ciwon kai, kowane irin ciwon kai, ɗibi garin wannan habbatus sauda, ka je ka samo saiwar zogale, a daka ta zama gari, a haɗa da garin habbatus sauda a yamutsa, ka riƙa hayaƙi, ko na iska ne ko na me, in Allah da za ka rabu da wannan ciwon kai. Garin habbatus sauda idan aka ɗibi ƙaramin cokali aka haɗa da sanamuki, muna da shi, don mutane da yawa shi ma ba su san amfanin shi ba. Ga shi nan, mai fama da asma, ciwon asma ko pneumonia ko taron TB, a ɗibi garin habbatus sauda ƙaramin cokali, a ɗibi sanamuki, ga shi ma a ɗibi ƙaramin cokali, a haɗa su guri ɗaya, a sa zuma cokali biyu, a kwaɓa shi, a ɗibi ruwan ɗumi, sai a haɗa, sai a gauraya. Wannan haɗin za a yi sha sau uku. Haɗin nan da na faɗa za a sha sau uku. Za a sha da safe in an karya, za a ajiye a sha da rana, za a sha da daddare. Kashi uku ne za a yi. Asma, pneumonia, kowace iri ce in Allah yadda, in dai aka ɗibi garin habbatus sauda ƙaramin cokali, aka ɗibi sanamuki ƙaramin cokali, aka haɗa aka yamutsa, aka ɗibi zuma cokali biyu ko uku babba aka haɗa, a ɗibi ruwan ɗumi kamar rabin kofi a haɗa, a raba uku a sha, ka yi sati kwana 7 kana sha. Kowace irin asma ne, da Allah ku jarraba wannan mu gani. In Allah ya yarda, in dai ba rowa za ku yi ba, in dai ba rowa za ku yi min ba, sai kun min addu'a insha Allah. Domin asma ɗin nan tana ɗaya daga cikin abubuwan da yake damun mutane. To ku haɗa waɗannan abubuwan, ku je ku siya duk inda kuke, ku ce a baku sanamuki, ga shi ma na waje ne, a baku garin habbatus sauda ta Himani, gari ce, ku samu zuma mai kyau, a haɗa ya amfani da shi, mu ga abin da Allah zai yi. Allah ya baku ikon haɗawa. Kuma idan ka haɗa ya yi, to don Allah ka gaya ma al'umma annabi su ma duk inda suke su ma su haɗa. Muna muku fatan alkhairi.